Mai sauraro barkanmu da wannan lokaci. A yau ma ɗauke muke da shirin Izza So kashi na 63. Mai sauraro kamar yadda kake bibiyar wannan shirin na Izza So, ka san cewa dai a yanzu haka soyayya tana nema ta kullu a tsakanin Umar Hashim da Hajara wato kwamɗyar Matawalle. Babu shakka mai sauraro ka san cewa dai a yanzu haka burin mutane shine a kawo Aliyu ɗan gidan Matawalle domin kuwa shine fim ɗin zai fi daɗi. Amma a yanzu haka mai sauraro ka san kuwa wane ne Aliyu ɗan Matawallan da ake nema ko kuma baka sani ba. Mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin a yanzu za mu gaya maka wane ne Aliyu ɗan Matawalle, Umar Hashim ne ko kuma ba shi bane ba. Mai sauraro ka gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigo ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro kamar yadda ka sani dai a yanzu haka shirin Izza So ya ɗauko wuta domin kuwa an kasa gane wane ne ɗan Matawalle. Domin kuwa mai sauraro ka san cewa a yanzu haka Hajiya Sara ta rikirkice domin ta san cewa idan aka kawo ɗan Matawalle wato Kwam Aliyu kashinta ya bushe. Hakan ne yasa ta yi ta neman hanyar da za ta sa kada a kawo Aliyu ɗan Matawalle domin kuwa idan an kawo shi ta san kashinta ya bushe. A yanzu haka mai sauraro ka san cewa dai Umar Hashim shi ake tunani zai zama ɗan Matawalle domin kuwa shi ma yana ji a jikinsa shi jinin Matawalle ne. Haka ita ma Hajara 'yar Matawalle tana tunanin cewa Umar Hashim ne yayanta domin kuwa ta ga halinsu ya zo ɗaya. Babu shakka mai sauraro kai me za ka iya cewa a tunaninka Umar Hashim ya zama ɗan Matawalle ko kuma kada ya zama, domin kuwa na san cewa kai ma kana da ra'ayi akan wannan shirin na Izza So. To mai sauraro ka yi mana comment a ƙasan bidiyon nan domin mu ji ta bakinka akan wa ka zaɓa ya zama ɗan Matawalle, Umar Hashim ko kuma a kawo wani baƙuwar fuska. To mai sauraro mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.